ƙasa shugaban mu Buhari na talakawa. Na jin sakon kaburan Sha'aban Ibrahim Kankana. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana al'ummar Najeriya, ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in taya ku murnar barka da sallah, da fatan Allah ya karbi ibadunmu da addu'o'in da muka yi na watan Ramadan mai albarka. Haka kuma ina sake kira ga jama'a da a yi amfani da nasihohin da aka saurara cikin watan Ramadan domin kyautata mu'amala a tsakaninmu, son juna, gaskiya da riƙon amana. Allah ya sa a yi bukukunan sallah lafiya, a gama lafiya tare da ci gaba da sanya ƙasa a cikin addu'ar kawo ƙarshen dukkan matsalolin da ke damunta. Ubangiji Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara mana arziki a ƙasarmu. Na gode. Wannan saƙo ne daga hadimin shugaban ƙasa akan kafofin yada labarai, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Babu ne maka godiya sakon nan